bisa kaina gyan aikin caji ne rawa kilin bisa kaina wai ba masu mashinan ne Mercedes ke ta shigo mun kuma ba reply aikin caji ne Mercedes ke ta shigo caji ne makale cajin yan sanda na makale cajin sojoji sai na jijin kariya kudin ta sai na jijin wannan ya kare military don ya dawo Dala, dala ke maka za ka ne. Kai baka da hankali, an gyan ma shaye-shaye ka ne, an gyan ma makannan kusa ne, banza ɗan shaye-shaye ko. Kai wani dala. All the girls that they call me Mr. Man, I'm feeling myself, I'm not resting man. Dala, tambaya na zai da lasa. Me tambayan ka? Dala, motar Saudiya nake so za ku kai ni. Saudiya nake so za ni. Ah, to ka san dai gwamnati ta hana aikin banza. To yanzu nawa zan baku. To ka ba mu 10,000. 10,000. Motar Saudiya direct. A Saudiya da red ba tsayuwa. Fi za a tafi da kai. 10,000 za ka bayar. na makale Dala, kaban mun haka. Ba matsala za su yi. People will tell Ga shigo motan ta kusa cika, tabbas kana da sa'a. Lalle kana da sa'a. A ga shigo kai sa'a motan ma kai kadai ake jira. campus but I graduated with first class Yawwa kai sa'a kuwa. Kai kadai kawai motar ta rage ta tashi. Ai ko kai babban sa'a. Dama motan kai kadai dama ake jira, yanzu ta shiga ai Saudiya da red guarantee ba tsayawa. Allah ya kiyaye hanya. Yawa, abu ne wa.